So 2024 is about to end. Sauran bai fi 2 months da wasu kwanaki ya rage mana ba mu shiga shekara na 2025. So akwai wani tambaya da nake so kowannen ku yayi wa kansa, ka zauna ka yi ma kanka shin me da me kai achieving a shekarar 2024. So yanzu gashi da mu shiga 2025, so ya kamata ka zauna me da me kake so kai achieving a shekarar da mu shiga na 2025. Like kana so ka yi kaza, kana so ka yi kaza. So ya kamata ka nemi biro da littafi ka zauna ka rubuta abubuwan da kake so ka yi achieving a shekarar 2025 wanda za ta kama nan kusa. So a haka na zo muku da wasu application guda 4 wanda kun saba amfani da su yau da gobe, amma sai dai kashi kuna amfani da su normally kawai dan nishadi ne, mutum ya je ya samu nishadi, amma ba ku making komi a cikin wannan application. Wanda a wannan bidiyon zan nuna muku yadda da ku canja wa'annan application din daga zuwa kallon nishadi su dawo ba ku kuɗaɗe. Wanda kowa a cikin ku akwai wa'annan applications din a cikin wayansa, amma sai dai kuma bai sanya da a ya samu kuɗi da wa'annan application din ba. So a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin wa'annan application guda 4 wanda su canja muku rayuwanku a shekarar da mu shiga nan, wanda kamar yadda kuka sani yanzu muna web 3 ne. So guys, kafin mu ci gaba da bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko na channel din, kar ka manta da subscribe ma channel din nan, kai like ma wannan bidiyon, sa'annan kai share din sa, and then kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group din mu, duka zan muku dropping link din su a description na wannan bidiyon. So application na farko akwai Facebook. Na san wasu za su yi mamaki na ce Facebook ko? So da yawa daga cikin ku suna yin Facebook, amma sai dai kuma ba su sanya da ai suna making kuɗi a cikin wannan Facebook din ba. Wanda Facebook akwai hanyoyin samun kuɗi a Facebook da yawa, akwai hanyoyin opportunities na making kuɗi a Facebook suna nan da yawa sosai, but amma a wannan bidiyon zan faɗa muku few daga cikinsu wanda idan ka mai da hankali za ka yi making kuɗi a cikin Facebook sosai da sosai. Wanda hanyar da zan nuna muku wannan Facebook ɗin ne suka kawo da kansu, wanda suna biyan users ɗinsu. So ya da suna biyan users ɗinsu nan, ko kuma ya da kai ka samu kuɗi da wannan Facebook ɗin. So yadda da suna biyan users ɗinsu nan su ne users a content creators wanda suke creating video suna uploading a page ɗinsu. So wa'annan su ne Facebook da suna biyan su, ko kuma suna saka short video a reels ɗinsu. So na san wasu daga cikin ku da su ce ai su like mutum ba zai iya creating na video ba, ko mutum bai da time, ko kuma like yana jin kunyan fitowa a gaban kyamara ya yi creating na video. Still dai zaka iya making kuɗi a Facebook ko da baka yi creating video ba, wanda zaka iya amfani da videos na wasu, like kaga wani video a YouTube ko a Facebook din ko a TikTok wanda ya samu viewers, wanda bidiyon kaga zai ji hankalin mutane, so zaka iya amfani da wannan bidiyon da ba nakan ba ka ɗaura shi a cikin Facebook. Idan ka ɗaura a Facebook, su kuma Facebook da su yi monetizing na wannan bidiyon, da suna saka talla akan wannan bidiyon, kai kuma ana biyan ka kuɗi. But amma ba wai anyhow ko ja ka ɗauko kowane bidiyo ka zo ka ɗaura shi a cikin Facebook ba. Akwai full bidiyo da na yi, idan kuka duba saman bidiyon na za ku ga na ajiye muku link ɗin bidiyon, ko kuma ku duba ƙasan nan, ko kuma ku duba cikin videos ɗin mu, akwai full bidiyo da na yi akan yadda ake wannan copyright ɗin, yadda ake ɗauko videos na wasu a zo a yi editing ɗinsa a ɗaura a Facebook, sa'annan a samu kuɗi a Facebook ɗin. So abinda kawai za ka yi don fara making kuɗi a cikin Facebook, abu na farko da ka je cikin Facebook za ka yi creating page, za ka je wannan free ne, za ka yi creating page a cikin Facebook. Sai hanya na biyu kuma za ka iya sauya account ɗinka. Normally na san da yawan ku kuna da account a cikin Facebook wanda ya kai 5,000 ma. So idan ka juya kamar da shi professional mode, za ka iya monetizing ɗinsa ko ka ci gaba da ɗaura videos. So a cikin biyu za ka iya yin ɗaya, ko kuma ka buɗe page, ko ka si page ɗin, ko kuma ka je ka sauya account ɗinka, wanda na san da yawan ku duk wanda yake da Facebook dai yana da account, so zaka iya juya wannan account din kamar da shi professional mode, sai da zaka iya ɗaura video a maka monetizing din. So daga cikin sharuɗan abubuwan ko da suke bukata shine na farko ya kasance kana ƙasan da ake monetizing ɗinsa, wato kana ƙasan da already aka ba su daman monetization, wanda for now alhamdulillah sun ba wa Naija dama. Yanzu idan kana Nigeria content creator zaka iya monetizing na videos ɗinka. Sai abu na biyu kuma ya kasance kana following a guideline ɗinsu, monetization guideline ɗinsu. So make sure kar ka karya musu wani rule na wannan ɗinsu, domin ka karya musu rule ɗinsu shi ma za su nuna maka, domin idan ka karya musu rule ɗinsu ba za su yi monetizing ɗinka ba. So make sure sai kai following wannan. Sai abu na uku kuma watch time minute, wato ka samu mutane su kalli bidiyon ka na minti, ka samu mutane su kalli videos ɗinka, wato kamar yanzu ka ɗaura bidiyo na minti 3, wannan ya kalla, wannan ya kalla, a haɗo wayannan adadin mutanen da suka kalla su ba da mintuna
mintuna 60,000 idan suka bada wannan ka gama. Sai kuma active videos ya kasance guda 3. So kana haɗo wa'innan abubuwan kai tsaye Facebook da su yi monetizing na wa'innan videos ɗinka, da su fara nuna talla a cikin wannan videos ɗinka, da ka fara making kuɗi. So idan kuna so muku full video akan step by step tun daga yanda zaka buɗe page, da yanda da ka yi monetizing ɗinsa, da yanda da ka na receiving kuɗinka, za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon. So sai application na biyu kuma akwai YouTube. So ina mamaki na ji mutane suna ce wai ba su ma shiga YouTube a wayansu. So YouTube a wajena, ko kuma ce duk wani wanda yake harkan online ma, YouTube kusan university ne, domin YouTube ta haɗa abubuwa da dama. Domin a YouTube da ka samu kuɗi, haka kuma za ka koyi ilimi a cikin YouTube, ilimin da ko a makaranta ba za a koyar da kai ba. Abin da nake so ku gane, duk wani abin da ka sani ana yi a duniya ko ana koyarwa, like ko ka je makaranta, ko ka je ka biya kuɗin wani class akan wani abu, ko ka je ka biya wani kuɗin wani academy, like kamar irin su masu trading da dai sauransu. So duk wayannan abin da ka sani ana koyarwa a cikin YouTube. So kun ga YouTube za ka yi benefiting abubuwa guda biyu. Za ka iya zuwa like ka koya, sa'annan kuma za ka iya monetizing ɗinsa. So mu muna magana akan yadda da ka samu kuɗi a cikin YouTube ne. So yanzu yadda ka samu kuɗi a cikin YouTube ɗin. So yadda da ka samu kuɗi a YouTube shine ta hanyar content creation, wato creating video kana ɗaura. So shi ma still na san wasu za su ce ai ba zai iya creating video ba, ko kuma yana tsoron kyamara. So shi ma the same thing kamar yadda na faɗa muku na Facebook ne. Za ka iya amfani da videos ɗin wasu, but amma make sure ka tabbata bidiyon like ba a taɓa ɗaura shi a TikTok but amma make sure ka tabbata wannan bidiyon babu mai shi a YouTube din, babu wanda ya taba daura wannan bidiyon. So zaka iya amfani da wannan bidiyon, kai ko da an taba daurawa ma zaka iya dauko bidiyon kamar sau ɗan wasu gyare-gyare, kana masa wannan gyare-gyaren zaka iya sake uploading na wannan bidiyon. Annai kuma ba a daura musu like waka, saboda waka akwai copyright a kansa. So idan ka daura waka ba za ka samu ko sisi ba. Abinda kawai zaka yi shine like za ka creating na video. Idan kai creating na video, za ka je kai creating na channel, wanda free ne creating na channel a YouTube. Idan kai creating na channel, za ka fara ɗauro nan videos ɗinkan, the most suna samun viewers, da most kuma YouTube suna biyan ka kuɗaɗe, wanda iya YouTube idan ka rike za ka samu kuɗin da baka yi tunani ba. So abinda kawai za ka yi dan farawa shine make sure ya kasance ka samu wani idea da za ka yi, wanda idea ɗin nan like duk wani abin da ka sani wanda kake da baiwansa, so za ka iya zuwa kai a YouTube, wanda idan kuka shiga za ku ga wasu videos suna yin videos na comedy ne, wasu suna yin videos na tech, wasu suna yin videos na education, wasu suna yin videos na kwallo. So kawai kai ma za ka zauna ka duba ka ga wani baiwa ne Allah ya baka baiwan yin wani abu. So idan ka duba ka ga shi kai kana da baiwan maybe ko ka iya kwallo ne, ko kuma kana da baiwan jone ka jona wannan. So kawai ka yi monetizing na wannan baiwan da Allah ya baka, ka fara yin video like kana nuna mutane yadda kake haɗa kaza, ko ga yanda kake in ball kake yi like ka iya kwallo ne, ka dan yi short video ga yanda kana yankiya da kwallo, ko kuma ga yanda kake jone just kawai dai bai wanda Allah ya baka, kana yin video a kansa kana ɗaurawa a Facebook, wanda da iya YouTube kamar yadda na faɗa muku, idan ka nutsu ka mai da hankali a iya YouTube za ka samu kuɗin da baka yi tunani ba a iya YouTube kawai. So guys, kafin mu ci gaba da bidiyo, idan baka yi subscribe ma channel din nan ba, ka danna mana alamar subscribe. Idan kana jin daɗin bidiyon nan kuma ka yi like ma bidiyon nan. Idan akwai mai tambaya kuma za ka iya rubuta min a comment section na wannan. Application na gaba kuma akwai Telegram. So wanda na san da yawa yanzu mutane suna yin Telegram ko dan mining, amma sai da yawa wasu suna tunanin wai a iya mining ne kawai ake samun kuɗi a cikin Telegram. So baya ga mining, Telegram ana making kuɗi a cikinsa sosai da sosai. So duk wanda yake da channel a Telegram, inda kana da group channel wanda ta haura subscribers mutum 1000, automatically Telegram za su fara nuna talla a cikin wannan fejin, wanda na san ku masu mining idan dai kana shiga sauran channel na wasu za ku na ganin talla a can ƙasa. To duk wanda kaga ana sa masa wannan tallan, so ana biyan sa kuɗi. So dumo idan ka tara mutane suka kai 1000 a cikin group ɗinka ko a cikin channel ɗinka, Telegram za su fara nuna talla a cikin wannan group ɗinka ko in ce channel ɗinka, wanda su kuma za su fara biyan ka kuɗi, za su na biyan ka da ton, wanda za ka yi withdraw na abinka ka cire ka yi amfani da kuɗin. Baya ga wannan kuma like idan ka tara mutane, akwai kamfanonuwa wanda za su baka aiki, za su iya baka tallan wani product ɗinsu, za ka iya musu tallansa wa community ɗinka a cikin wannan Telegram group ɗinka, za ka samu kuɗi. Haka kuma community ɗinka idan suna jin daɗin abin da kake musu, akwai Telegram star da suke sending wa mutum. So duk Telegram star idan suka senda maka, za ka iya converting ɗinsa zuwa kuɗi ka cire abinka.
So sai application na ƙarshe kuma wanda na san da yawa gaskiya ba kowa bane ya san shi daga cikin ku shine Rumble. So wannan application din like YouTube yake, so shi ma the same thing da YouTube, sai dai abin da ya fi YouTube kawai shi wannan application din ko yau ka buɗe shi, ko yau ka buɗe ka je ka fara uploading video, a bidiyon ka na farko kana ɗaurawa a yau ka buɗe baka da followers ko mutum ɗaya, baka da subscribers ko mutum ɗaya, baka da viewers ko mutum ɗaya, a yau da su yi maka monetizing na wannan videos ɗinkan. Sakamakon sauran site ɗin na jero muku wasu sauran applications ɗin like sai kana da su ce ka tara mutane kaza ko ka samu watch hours kaza ko ka ɗaura adadin bidiyo kaza. Wannan application ɗin baka da buƙatan wai sai kana da followers ko yau ka buɗe a yau idan ka ɗaura bidiyon ka na farko a yau da su monetizing ɗinsa, wato a yau da su fara biyan ka da wannan bidiyon. Abinda ko kake da buƙata idan ka ɗaura wannan bidiyon ka samu viewers, amma a yau ka uploading ɗinsa a yau da ga sun sa maka monetize, wato sun yi monetizing na wannan bidiyo ɗinka, sai dai kawai ka fara kokoyan da ka samu biyu. So guys, wayannan su ne jerin application guda hudu da na kawo muku wanda za su sauya muku rayuwanku a shekarar da zamu shiga na 2025. So idan akwai wanda kuke so na muku full video a kansa, ko kuma duka kuna so na muku full video a kansu kowanne ɗaya bayan ɗaya, so za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon. And make sure kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa domin yan uwa da yawa su amfana. And then kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group mu, duka za ku samu link ɗin a description na wannan bidiyon. Bye.